irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya mun kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. To wannan tsoron shine zai zama shirka, ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai. Dan ba mai bada arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai bada mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai, dan haka ka gani harkar kasuwancinka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi.